Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da sanarwar cewa a gobe za ta yi gagarumin zama wato a Majalisar Ɗinkin Duniya ne yadda za ta yi ta dakatar da kasar mamaya wajen mamayar da take yi a Lebanon da kuma hare-haren da take kaiwa. Abin da ta faɗa kenan, za a dakatar da kasar mamaya kuma za a hana mamayar da take yi da kuma kai manya-manyan hare-hare take yi a Lebanon kenan. A gobe a yau dinnan suka fitar da sanarwar cewa a gobe za su zauna, amma mu mun san ƙarya ne. Ba akan wannan za a zauna ba, kawai saboda me, saboda sun gaje dakarun musulunci na Lebanon sun fito da wani karfin su wanda a yau kadai sun kai wa sama da gari 30 a kasar mamaya hare-hare, sama da ƙauyuka 30 a yanzu haka. Kasar mamaya ita ce ake sa ran za ta yi mamaya a kudancin Lebanon, ta ma shiga da sojojinta. To yanzu magana da nake muku, dakarun mai nasara ba su gargadi yan bakin boda wato wa'annan garuruwan da suke boda da kasar mamaya da kasar Lebanon ba ta gargade su ba, amma yanzu suna nan suna gudun hijira, suna koma manya-manyan garuruwan su irin su Tel Aviv da Haifa da dai sauran garuruwan suna kauracewa yankin da ya danganci yankin Lebanon kenan. Akan me? Saboda zunzurutun hare-haren da dakarun mai nasara suka yi daga jiya zuwa yau. A yanzu haka labarin da yake zuwa mana, sama da ƙauyuka 30, garuruwa 30 sun tashi, kuma kowane gari an kai mai mizal sama da goma kuma mizal ne masu ƙarfi, kuma an daki gurare muhimmai a wannan gurin. Su ba suka ce suna yin mamaya, amma kuma yanzu gashi nan ta dawo da karfinta kuma tana kokarin mamayar, ko kuma ce ba ta yi mamayar ba, su da kansu suke barin yankin gurin saboda gudun mutuwa, ba a san iya wa'anda aka kashe a wannan gurin ba. To shi ne yanzu za a je a zauna a Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙara tilasta wa gwamnatin Lebanon akan cewa ta dakatar da dakarun mai nasara, a daidai lokacin da gwamnatin bata dakatar da mamayar da kasar mamaya take yi ba, da kashe kuma Labanawa da take yi, inda take kai hari babu ji babu gani, take kai hari garuruwa da ƙauyuka da gidajen talakawa, take kashe ɗaruruwan mutane sama da shekara 2 take irin wannan har-haren, ba a dakatar da ita ba. Amma da yake dakarun sun fito da karfin su, sun fito da mizal ɗinsu wanda yake aiki a aikace, sun fito da karfinsu bayan jirage marasa matuka, ga bala'in hare-hare da suka shigo da shi daga jiya zuwa yau, inda suke so su yi mamayar ya gagara. Yanzu su ake so a yi wa mamaya, yanzu za su je su ƙara tilasta a gwamnatin Lebanon da kuma munafukan Larabawa ne yanda za a ƙara ko su tsagaita ko kuma su ƙara ƙarfi wajen yaƙar dakarun mai nasara, ko kuma su ce dole sai an yi sulhu da gwamnatin Lebanon a dakatar da fada. A duk lokacin da suka ji matsi, a duk lokacin da suka ga masifa, a duk lokacin da suka ga wuta, to a wannan lokacin za su fito da hanyar da za a dakatar da ita. Haka suka dinga yi a Gaza, haka suka dinga yi a Lebanon, muna kawo muku, haka duka suka dinga yi faɗan dakarun faɗan Iran kenan. To yanzu gashi nan, saboda sun ga an musu duka iya duka, an yi kisa iya kisa, an musu ɓannar da aka daɗe ba a yi musu ba, a daidai lokacin da suke murna suke farin cikin cewa sun gama da dakarun mai nasara, za su je su yi mamaya su yi komai. To sai aka fito musu ta inda ba su iya ba, saka aka fito musu ta inda ba su zata ba, yanzu sun fara kaiwa Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma a banza da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Amerika ɗin da ƙasashen Turawan da su ɗin duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukan muradan Yahudawa suke bi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a gaba. Sadiq wallahi na fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Chani fiye da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Har cikin zuciyata na san cewa Chani yana ƙaunar mutanen Afirka, yana ƙaunar Afirka, Wato jama'a, tun da aka yi wani bidiyon ake min target ɗin bidiyon nan, amma abubuwan sallah ya sa ban yi magana a kai ba. To tun da yanzu an yi ibada an gama lafiya, za mu zo ni magana akan maganar Sani Sadiq da wasu garori mahaukaci suka fito suna ta mai raddi, wasu ma jakuna wanda ba san abin da suke yi ba, mahaukata wanda karan hauka ya cijo su suka zo suna zagin sa. To don uwarku maganar Sani Sadiq an gaya muku ƙarya ne? Ai maganar Sani Sadiq ta fi ƙarfin ka ce mata ƙarya ne ai. Ku yanzu ku dan girman Allah har kun dauki cewa shugaban kasar ku Tinubu wani shugaban kasa na gari ko kuma shugaban kasa na kirki, wai kun san me ake nufi da shugabanci? Wannan jahilcin da wannan rashin wayewar da wannan rashin kallon siyasa wa mulkin wasu kasashen, wallahi shi ya cuci arewacin Najeriya. Na rantsi da Allah da mutumin arewa ya san ya mulki yake, ya shugabanci yake, na rantsi da girman Allah ya kar gwamnatin zai yi ba ya kar gwamnatin Tinubu zai yi, na rantsi da Allah ba ya ba mata ba. Sai an taɓo ku zo ku ce ai naka ne, ai din lalacewar naka sai oi gwara naka. To don uwarka bari idan ya kashe kai kashe uwarka sai ka ce din lalacewar naka gwara naka, ko kuma idan kana cikin rufin asirinka idan ka koma talauci sai ka ce din lalacewar naka gwara naka, ko kuma idan ya je tayar da garinku ko kuma ya tayar da iyayenka ko kuma ya kashe danginka, wai dan girman Allah mutanen arewa shikenan ku yanzu abu idan bai zo kanku ba shikenan bai dame ku ba. Ciyo in dai ba akan ku yake ba akan yan uwanku yake ba shikenan ya kashe uban kowa sai ka ce ku ba musulmai bane.
sai ka ce ku ba musulmai bane. Ni na rantsa da girman Allah na fara tantama akan addinin yan arewa, na rantsa da girman Allah. Duk abin da zaka ce wai jifa idan ya tsallake kanka je kan uban kowa, wallahi baka cika musulmi ba. Musulmi ne garo ko da ba yaranka ba, ko ba yaranka ba, in dai musulunci ya hada ku to ciwon sa ne, amma banda dan arewa. Yanzu kai ne za ka kalli Tinubu ka ce masa wai gwara shugaban kasa, gwara naka akan nakan da kullun kashe ka yake yi, nakan da kullun saka cikin masifa yake yi, nakan da kullun talautar da kai yake yi, nakan da kullun baka isa kai tafiya a mota a kwanciyar hankali ba, nakan da kullun dissident din da zaka je akwai yan ta'addan da aka girka masa kuma ka ce babu laifin sa. Wai kun san me ake nufi da shugabanci kuwa? Maganar Sani Sadiq gaskiya ne kuma mu ma muna kanta. Na rantsa da girman Allah Tinubu Baba Tani ya fi mana Tinubu so 1000 ba so 25 ba, don uwar ku magana ko gaskiya ma kenan. Ya'yan shegu kawai. Yanzu da ƙauyen ku aka je aka sata, ka isa aka kashe iyayenka ko aka talautar da ubanka ko da uwarka, baka isa ka ce gwara Tinubu akan ka ba. Idan ka fito kace sai ka ce ai rikici ne kasar kowa akwai sa, yanda muke fama da rikici a matsayin mu na masu mulkin siyasa, masu mulkin yanci wanda aka ba mu yanci, don uwar ku haka yan Niger suke fama da shi. Yadda ake zuwa ake satan danginmu, yadda ake zuwa ake gargadan danginmu, yadda ake zuwa ake cinikin danginmu, ake satan ake kashe iyayenmu, ake zuwa har cikin gari ake bura uba, haka ake yi a Nijar. Haka ake yi a Nijar da suna ka ce wai gwara shugaban kasa, wai da wannan, wai kusan me ake nufi da shugabanci? Na rantse da girman Allah a yawon mu da muka yi, akwai kasashen da Allah in dai ka sake ka shiga ta tahrif, ka shiga illegal ba tare da izinin kasa ba, wallahi baka isa kai tafiyar kilomita 1 da hasken rana ko da yamma ko da la'asar ba ana kallon ka, baka isa ba. Na rantse da girman Allah din rashin imaninka, duk iya smogilinka, wallahi baka isa ka kai tafiya kilomita 1 da rana ba ko da daddare, baka isa ba saboda zunzurutun tsaro. Amma mutane sun zo sun fake suna kashe ku, suna kashe dangin ku, suna kashe yankin ku, kuna cewa she su. Na rantse da girman Allah sai dai ka bari idan dare yayi, idan tafiyar kafa za ka yi kai tafiyar kafa, ana ce ma alfijir ya keto sai dai ka shiga dutse ka kwanta. Duk inda alfijir ya keto ka ce za ka yi tafiyar kilomita 1, wallahi jiragen sama na sojoji ko kuma motan sojoji za ka sun zo sun yi rawar ɗinku saboda zunzurutun tsaro. Amma yau gashi nan Zamfara akwai sansanin yan ta'adda, Sokoto akwai sansanin yan ta'adda, Kebbi akwai sansanin yan ta'adda, Neja akwai sansanin yan ta'adda, Katsina akwai sansanin yan ta'adda, Kaduna akwai sansanin yan ta'adda, Kano akwai sansanin yan ta'adda. Adamawa akwai sansanin yan ta'adda, haka Jigawa, haka Bauchi, haka Maiduguri kan uwa uba, dan uwarka kuma ka ce wai akwai shugaban kasa a wannan kasar. Har sai dan ya fito wannan ya ce gwara ba wata ne akan shugaban kasarsa, ku fito kuna cewa wai naka ne. To idan naka ne kuma hannunka baya riɗewa ka yanke ka jefar. Allah ya sa mulkin Tinubu ya tafi da uwarka ko da danginka ko da yayanka, in ya so ka fito ka faɗi wannan maganar. Mu yanzu mun yi son fito mu faɗa. Ni yanzu ka isa ka ɗauke ni ba amma mulkin Tinubu ba ko mulkin Buhari ka ce mun yayi mulki na gari na ka isa. Bayan muna da taban da har mutuwa za mu mance ba, muna da taban da sai dai idan an ce an binne mu ne sannan zai fita ran mu. Ya'yan shegu kawai wanda ba ku san meye mulki ba, ba ku san meye mulkin shugabanci ba, kai kuma Aminu ya tawon dan uwarka wai harka ne kana cewa gwara naka, saboda ku yan kwangila ne mun san ku ai. Ya'yan shegu wulakantattu. Wallahi tallahi a yanzu abin da yake nunawa a zahiri kaf jihar Katsina babu local government din da take cikin tashin hankali da musifa sama da karamar hukumar Matazu. Wallahi babu rana da ba za a tashi a al'umma ba a wannan yanki na karamar hukumar Matazu. Ina za mu saka mu? Wannan rayuwa ba ta mana daɗi. Yanzu ko yau din nan sun shigo garin mu na Sayaya, bayan Allah sun fito da abincin su za su fara ci na sallah, suna nishadi cikin iyalansu, amma wallahi tallahi da aka zo take aka harba mutum 3. Wani ma ya fita ya tafi gona aka harbe shi. Wannan wace irin rayuwa muke ciki? Ya kamata dan girman Allah, dan Annabi Muhammadu, mai girma gwamna da waɗanda abin ya shafa direct tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa, dan Annabi Muhammadu a taimakawa al'umma karamar hukumar Matazu. Rashin tsaron nan yayi yawa. To yanzu ku wannan mutanen yankin ya kun ga irinta. A daidai lokacin da kake murnar sallah kayan karago ka sa shadda, a daidai lokaci akwai yan uwanka yaranka Hausawa suna nan zuwa ake ana buɗe musu wuta, ana ɗora musu kuɗi a yankin Katsina. Shi yasa cikin gwamnoni ba wanda nake ganin mugun munafiki ne irin duk kwaraɗa wallahi. Ba wanda nake masa kallon ɗan ta'adda wallahi irin duk kwaraɗa. Wannan bawan Allah a baya ce akai an yi sulhu ba. Ba inda yan ta'adda ake ganin cewa an yi sulhu da su kamar Katsina. Muna kallon su yanda zamu ga moba ko kuma soja ko kuma ɗan sanda da bindiga, haka muke ganin su suna cakuɗe ɗaniya da su da yan ta'adda. Idan kai magana sai a ce an yi sulhu ne ai, amma aka yi sulhu sai aka bar ɗan ta'adda da bindigarsa. Yanda soja yake sa kaki, yanda moba yake sa kaki, yanda suke hawa mashina da motocin su haka suke yi. An yi sulhu shi gani yake wai hakan shine zai jawo kasarsa zaman lafiya. Yanzu gashi daga yin sulhu kam Katsina ba inda ake ta'addanci ake kashe mutane sama da Katsina.
amma idan kai magana sai ka ce sulhu ne. Yanzu gashi na kuna kallo me suke yi, wannan fa isu ne suke yin idi, sai sun ga dama a idi, sai sun ga dama su dora mutane kuɗi, sai sun ga dama baka isa ka fito da waya ko da mashin ko da mota in dai naka ne a ƙauyukan Katsina in ba cikin Katsina ba. Amma a haka wa'annan mutanen sai ka fito ka ce wai garawa ne su, yanzu ba ma wai ta ya za a yankin su ya zauna lafiya ba, ya za a yi zaben 2027. Allah tsine muku albarka su duk rada, Allah tsine muku albarka. A haka kuke ganin cewa wai Tinubu wai mulkin adalci yake yi. Tinubu wai shine shugaban kasa na gari. Tinubu wai shine ake ganin cewa mutum adali da su da wa'annan gwamnati su duk rada. Amma yanzu kana bude baki sai ka ce gwara sai SAS ko kuma sai APC sai kaza. Amma gashi nan yankin ka ne garin ka ne kai dan Katsina, yankin ka ne, yanda zaka wasu ba su isa sun je sun yi idi lafiya sun dawo ba, zuwa ake ana kashe su. Wai yaushe yan arewa za mu yi hankali ne? Shikenan abu in dai ba akan ka yake ba, kai bai shafe ka ba, haka muka koma. Shikenan abu in dai bai zo kanka ba, in dai ba bai zo kanka ba, ba za ka yi kokarin yadda za a yi a zauna lafiya ko kuma ka hana kar ya zo kanka ba. Shi yasa kullun abubuwan matsawa suke saboda an riga an gama da mu, an gane babu da ciwon kanmu, ba mu san komai ba. Yanzu me ya amfanin sulhun da kai duk rada? Me ya amfanin sulhun da kai? Gaya min. Talakawanka suna cikin masifa, talakawanka suna cikin bala'i, talakawanka ake bi ake kashewa babu yanda ka iya, kuma ana kallon su da bindigogin suna yawo gabaki ɗaya Katsina, dan ta'adda kawai. Allah ya tsine ma albarka. Na rantse da Allah sai Allah ya kawo mana karshen ku. Na rantse da girman Allah in dai a wannan kadamin muke ba za mu mutu ba sai Allah ya wulakantar da ku. Ku ci gaba da yin abin da kuke yi. Ana zuwa a tare ƙauyuka, ana satar mutane, ana kashe mutane, ga yan bindigan ana kallon su, ga ma'aikata su shiga garin da suke so, ba abin da za idan an yi magana an ce an yi sulhu. Idan kuma suka je bayan gari su kashe ko kuma shigo cikin gari su dauka, akwai ma'aikata akwai komai. Abin da yake faruwa a Katsina kenan fa. Abin da yake faruwa a Katsina kenan. Wani daɗi ne dan arewa yake jin mulkin ku dan Allah? Wani alfahari dan arewa zai ji da mulkin ku? Ya ku azzaluman gwamnonin Najeriya, wani daɗi da wani alfahari da wani bugun kirji za ku zo ku yi wa talakan da arewacin Najeriya ku ce shugabancin ku shugabanci ne na gari? Wani bugun kirji za ku yi ku ce gwamnatin Tinubu gwamnati ta adila, bayan ko ina kashe yan uwan mu ake da dangin mu, kuma da sa hannunku ku ce wai ba sa hannunku, ku ce wai yan ta'adda ne wai suka gagare ku, har sai kun yi sulhu da su, kun yi sulhu da su ma ba a bar talakawa ba a bar sun yi noma ba a bar sun tada arziki ba sun tsara gidansu ba, a haka bin su ake ana kashewa. Sojojin ba su bar su ba, yan kato da gora ba su bar su ba, yan sa kai ba su bar su ba, su ba kuma yan bindiga ba su bar su ba. Haka dan arewa ya koma. Amma fa sai mai tunani, na rantsa da girman Allah yau idan aka ce kai dan arewa ne tausayin ka nake ji, amma abin takeici abin haushin wai waɗanda ya kamata su yi ihu su kare yan arewa wai su ne suke cewa wai a zabi dan ta'adda, wai gwamnatin kaza. Allah ya samu